akwai wasu ɗabi'u guda 11 da halaye guda 11 wanda in ka rungume su to lalle mutane za su sauka su ƙaunace ka. Amma kada kuma ce da Allah ya rika danna subscription kuma ana tura wa mutane kuma ana yin comment. Abu na farko shine ya zama gaskiya koyaushe fuskar ka cikin murmushi, cikin annashuwa, duk wanda ka gamu da shi kai masa murmushi. Abu na biyu shine ya zama kana cika yi wa mutane sallama. Za ka zo mutane su kullum kana wuce su ba ka yi masa sallama ba ka yi tsammanin za su so ka yi da kai ma za su riga yi cewa ka cika girman kai. Da haka yawan sallama da mutane gaskiya yana sa su kaunace ka. Sannan in kana hira da mutane da mutum ka fi sauraren shi fiye da yadda kake magana. Kowa yana so a saurare shi in yana bayani. Kada ka katse mutum in yana magana, ka saurare shi kai gaci kai ma ka yi magana. Wannan mutane suna so don me yasa aka bude baki a yi magana da kai don ka saurara ne. Abu na hudu shine rika kokari wato ana rike sunayen mutane. Wannan a wajen wasu yana da yar wahala hannu ma, amma dai in kana rike sunan mutum gaskiya zai ji daɗi ka gamu da shi ka ce sannuwa ne ko assalamu alaikum wane, ji ka ambaci sunansa, gaskiya mutane suna jin daɗin masu yi musu haka. Abu na biyar shine ka zamo gaskiya mai kirki ga kowa da kowa, ba sai wanda kake tsammanin zai yi maka wani alheri. Dan akwai mutanen da su kawai sai suna kirkinsu yana kan wanda suke sare su samu wani abu daga wurin shi ne, to kuma wannan gaskiya ba wata kima zai baka ba. Kowa ka zama mai kirki ne a wurin shi. Sannan ka rika yaba mutane in sun yi abin kirki. Dan adam yana da wannan irin raunin, yana so a yaba masa. Da haka duk sanda mutum ya yi abin kirki ka yaba masa zai ji daɗin ci gaba da yin wannan abun. Ya Allah kai yawa, ya Allah ba kai yayi wa ba, amma dai zai ji daɗi. Sannan ka zama mai saukin kai. Babu abin da yake sa mutane su zama sauran jama'a sun kaunace su kamar a ce baka da girman kai, baka bambancewa tsakanin yaro da babba, kowa kana ɗaukar shi a matsayin mutum. Abu na ina jin 8 kenan zan faɗa shine ka zamo gaskiya mai cika alkawari. Cika alkawari na kawo wa mutum aminci da kuma martaba daga wajen mutane. Abu na 9 ka zamo mai thika, wato abin da ake kira da Hausa ba a da wannan kalmar, wato ka zama mai confidence ne da Turanci. Wato ka zamo dai kai ka san abin da kake yi, kuma duk abin da in kana mu'amala da mutane duk abin da kake san cewa lalle wannan ya san abin da yake yi. Abu na 10 shine ka ɗauki kowa yadda yake. Kada ka ce sai ka canja mutum. Ai mutum 9 yake bai cika 10 ba. Kai ma din 9 kake ko ma 8 ko ma 7 ko ma 6. Da kada ka ce wai sai ka canja mutum ya zama kamar kai. Kai ma akwai abubuwan da in wani zai ce sai ka canza to ya sa ka cikin garari. Abu na 11 kenan shine ka rika bayarwa ba don Allah ba don a yi maka ba. Wato shine in za ka bayar abu har zuci, shi kansa wanda ka baiwa ya san har zuci ka bashi, zai ji daɗi. Abubuwan kenan kuma da Allah yi kokari a yi subscribing, a rika tura mutane, sannan kuma a rika sharhi. Kuma ina tunatarwa game da shirin rediyo da muke na duba mana hanya da ake sa a Freedom ta Kano da Dala FM da Freedom ta Kaduna da kuma Freedom ta Dutse. Ma'assalam.